buga tambura muje gwangwani wanda bai da wasa Zamfara ta gace mata walle tura zuwanka yau mun yi lale har ma ban muke yi da baba Rabbu ya kara karo shi girma duk tafiyar mu ma dai na fama Zamfara yanzu an kara gyara gwamnan namu mai kishi ne gwamnan namu mai son mu ne gwamnan namu mai kaunar mu ne ga addu'a muna karama gwamna dodo kai wuke yi ko mun ce tafiyar gaba ba baka cuta baka yaudarar mu ko ina zancin naka za mu yi addu'a kuma ba ma bariwa kai kadai ne kuma mai kula mu wanda bai so ya ga damuwar mu ya yi gyara an gyara yanzu babu barna an yi rufewa duk matsala kuma an yi gyarawa godiya gon Allah muke yi Zamfara ta gace ce da su Zamfara ta gace Allah ce Zamfara ta gace wawa matawalle dodo Zamfara ta gace matawalle gwamna dodo ku addu'a muke kanore har gobe baba ko bura su ko muke matawallen maradun Ubangiji da farko ni kai na sanya kake bani hikima Allah bani iya bakar mata wallace zan rera da kafiya gwamnan Zamfara wa gwamna farin cikin mu salati karayensa ga saribul ira mazo mai cikar isa daya a faga sayyada sali hada sahabbai su suka san mini gada ya Allah ka sa da bello matawalli baba Zamfara ta gace popular su fowawa tafiyar ka mu komai ba mu fara yi ba har addu'a muke kazan bura gobe babba dan Zamfara wa mu rasa ka mu rasa jigo kuma naji sannan ba yi gwamnati kamar kai wadai wannan dallu mata wallan marad sannu baba ci gaba ake samu cikin jihar mu gwamna ai kamar ka babu mutafa hannu His Excellency dama irin ko babu daura zuwan ka Zamfarawa mun kurbi da mu kuka san ba mu ma sake ba ta wallan marado rimi abun fara dole in jaddada in kara kamar gaba wuce sai addu'a muke ga Allah ubangijinmu wanda mun kira shi tabbas yana kula mu ya Allah riƙa madodo ga tangara mu duk tafiyarsa haske ka sa dan annabinka
da sanmu to zuwanka ne ya ganar da mu nufinsu kai ka tona duka barnar da suka rufe su gwamna rabuna ya dafa makaran annabinsa cikin jihar ga baka ji maganar ballo baran bai rawar ga yi mata wallin mararin ya janye zuga ko da zuwan kawa ne burgu sai da ya zura godiya muke ga gwamna kaji babba wanda yake kula da mu bai share mu ba duk matsalar mu mun ka kai mai magani ya duba sai kaga an gama lafiya ba wai fada ba dan kurasa ka gumu illa ce babba baba dan Allah ka tausaya mun na ba ma guje ba bacci gare mu sai addu'a za mu zuba dan kai ne farin cikin mu har gobe baba an ka godiya suke baba bakura ma suna yaba ma birnin magaji sun yaba ma su ma godiya suke ma gudu su ma naji sun yaba ma har da safe sun ka jinjina ma har gumi baba doka sun yaba ma har gusau godiya suke ma auren namo da jinjina suke ma har maradin gwamna suna yaba ma maro baba naji suna yaba ma kafi su ma jinjina suke ma talatan mafara suna yaba ma na ji har zurmi suna ta jinjina ma ƙoƙarinka shine yake ta jama tausayinka shine yake ta jama dalilin mata walli maradon kai ka sa har na su ma su ji tsoro addu'a mu za mu yi maka turo zaki dole su rinka jin sa tsoro kun ga giwa ko karara Kwamishina na finance na ke so in yi gaisuwa wani rabul rabi'u garba ku saboda jinjina ta dole maka tambari kaji manufata domin ka yi kokari cikin tafiyar mu sauke nan mai kwazo da kokari kun ayyukan nan ya bi gwamna ba shi wasa tallafin nan yanzu jihar ga ta ci gaba da ku take yi Kwamishinan tsaro nake so in kai wa gaisuwa wannan Rahul Justice Dauran da jinjina ta kun yi kokari wajen gyaran jihata dole saka tambura ba zan ke maka ba tabbatar tsaron nan dan jihar gaga ta normal a sa'ukan nan kan ku zo tara a abnormal manufar nan zuwa na gwamna kawo ka yanzu an yi gyara SSG Bala Bello Maru dan burana dole in yi jinjina kun
ka sannu baba. Sakatare na gwamnati mai son ci gaban mu, mai kwazo da kokari ne sai na yaba mu. SSG Bala Bello Maru na yaba ma, domin kokarin katila sun jinjina ma. Kuke ƙara ba da himma gurin aikin ma, yanzu jihar mu Zamfarawa mun ƙara girma. Alhamdulillahi, kun Allah Ubangiji, godiya wallahi. Ganga Honorable Kabiru Ahmadu, mai falata farin cikinmu, sannan majagaba. Honorable Kabiru Ahmadu mai falis kenan, kukan gusau da safe mun ci moriyar nan. Dan kana da tausayin mu sai addu'ar nan, kuna ya ƙara ma nasara baba. Matashi wanda ke kishin mu shi ma, sannan maradi kenan abin faɗin mu dama. Honorable Mubarak Magaji na yaba ma, sakatare na zassi faɗar gaban barewa. Ta dole ne in yaba ma, Bilal jiji wana ka gaje jina inai ma, dan amanar zannati da ne in yaba ma, Bilal jiji wana ka ina yaba ma.